Rings Production. Kumeki kiso inde akweshi zambake kwe washeni burina amsabaka tinki na martabaki na girmama ki na daraja ki na fifita ki na kala kowa sanadin ki yadda nake miki bani jinni inai wa kaina hakanan yadda nake san ki bani jin zani iya san wata daban yadda na dauke ki ban tunanin rana guda za ki tsanan abinda mama ki in ce aure ki ce min a'a to me ki ke ni fine wai me ki ke ni fine to me ki ke ni fine wai me ki ke ni fine idan nayi batun aure duk sai ki wani bata ranki amma da zan batun yaho ko ina zani zaki da zan ce muje sharholiya sai kin fi ni dauki kuma in akai akasi ba aje ba sai ki ta tsaki to ki sani aure shine cikar martabar ki ni kuma buri na in tsaftace darajar ki amma ke kamar na ga kan bai cikin anniyar ki ne magana sai ki ce min haka ne kaddarar ki to me ki ke ni fi ne wai me ki ke ni fi fresh mirror yes I kina ji ku kina magana kina kiku karki da mu ku sai mana bai ku yanzu so nake kiya minci kafin auren mu ki dan bani ranci mu kasance ni da ki a kwanci to mai ba auren ki zan yi ba in an yi auren ma ba shi din ne zai faru ba ba masala fatan jama'a ba su taru ba na gaya mu ki zan aure ki shi ko ba ki yadda ba yanzu dai ni da ki gamuwa da ki ki ya mu ce mana ki tsaya kina raki ki ga dakata bari ma tambaye ki shi me ki ke nufi ne me ki ke nufi me ki ke wai me ki ke nufi ne me ki ke nufi ne wai me ki ke nufi ne na so ki dan Allah ba dan miyo a sha ba azato na ba matsala ba za ki min more ba ni banga amfanin soyayyar da ba ta aure ba ni ban ganin girma da mutuncin ki ba a gidana ba me kina so na ni ma ina san ki mi aure ya fi tsallaki tar kun she dan mi addu'a dalila fi she aure ciki na sakin sanda akwai fallala mai zurfi kin ga ban so ki ce mi a a kar ki ce mi a a mutumi na kawanta da ita koi matan yanzu ba sa san mutumin da yake son su dan Allah sun fi san wanda zai ba su kudi ko zai lalata su dan ni na gama da ita